Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar da kuke gani a sabon bidiyon mu na yau zamu bayani akan yadda zaka ɗora kayanka akan Gmail account ɗinka. Kamar da kuke gani yanzu ga mu nan a cikin Gmail ɗin mu. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan duka abubuwan da muka yi uploading akan Gmail ɗin mu ga su nan kala kala yanzu muna ganin su ko da a ce bamu da su akan wayar mu. To kamar da kuke gani ku biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe, sannan kuma idan ne farkon ziyartar ku wannan channel namu ku taimaka ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu irin wayannan. Sannan wannan hanya ce mai matukar sauki, insha Allah ku biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin yadda zamu gudanar da wannan abu. Muna godiya. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan wani farkon ziyartar ka wannan channel namu ka taimaka ka danna mana wannan jar alamar wato subscribe, sannan kai like wannan bidiyon idan ya maka daɗi, sannan kuma ka comment kai share wannan bidiyon zuwa ga ƴan uwa ga abokan arziki. Muna godiya. Da Allah dai kar ku manta ku subscribe wannan channel namu mai suna Muhammad Tech. In Allah da za ku faru kuma za ku ji daɗin yin wannan abun da kuke da bukata. Muna godiya sosai sosai. Mu shiga cikin wannan bidiyon yanzu. A few moments later. Yauwa, kamar yadda muka bayani da yawa daga cikin uwa wasu zaka ga suna amfani da wayar su ko kuma wani abu ya zo wanda ya kasance da cewa a wayar su suna neman space sosai, space ɗin nan wanda ya kasance ba su da space saboda kana so ka ɗora abubuwa da yawa akan wayarka, sannan kuma akwai wasu kaya naka da baka so ka rabu da su, ko kuma kana so ka sayi memory ko kuma shi kansa ma memory ya cika yayi maka karami da yawa, kana da abubuwa da yawa. So in Allah ya yarda wannan hanyar za ta taimake ka sosai, za ta nuna maka yadda zaka samu free 15 GB na memory amma akan iska yake. Sannan a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu nuna yadda zaka samu wannan free 15 GB din amma fiye da shi. Yanzu a wannan bidiyon namu na yau za mu nuna yadda zaka samu free 15 GB na space amma insha Allah wannan zai maka daɗin amfani. Sannan kuma a bidiyon mu na gaba ma insha Allah zan ajiye muku link ɗin bidiyon a description. Da zarar na yi wannan bidiyon zan ajiye muku bidiyon a description. Muna godiya. Sannan kuma ku comment akan wannan bidiyon saboda mu ji ra'ayinku akan wani abu, sannan kuma idan kuna so a yi bidiyo akan wani abu za ku iya mana comment. To kamar da kuke gani yanzu hanya ce mai matuƙar sauki, za mu fara shiga Play Store. Kamar da kuke gani za mu je mu ɗauko wannan application ɗin, amma bari mu fara nuna muku yadda za ka yi amfani da application ɗin tukunna. Kamar da kuke gani za mu shiga cikin application ɗin. To kamar da kuke gani yanzu ga abubuwan da muka riga muka yi uploading nan. To kamar da kuke gani yanzu na sashi yana loading ne. Zara ya gama loading. Kamar da kuke gani yanzu in ina so in ƙara saka wani abu a cikin wannan application ɗin zan iya, ina so in ƙara ɗora wani abu akan Gmail ɗina. To kamar da kuke gani zan danna wannan icon ɗin na plus ɗin nan gefe. To kamar da kuke gani ina danna shi, to zan zaɓi me ma nake so ne uploading. To kamar da kuke gani yanzu zan zo kawai in danna upload ɗin nan. Kamar yadda kuke gani yanzu dama ina da folder. To kamar da kuke gani yanzu in danna nan gurin zan danna shi ne yadda zai yi uploading akai gaba ɗaya ba tare da na shiga folder ba. To kamar da kuke gani yanzu zan shiga wannan folder. Kamar da kuke gani zan shiga wannan folder, ina danna kan folder. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan wannan folder empty ce, babu komai a cikin ta. To kamar da kuke gani zan danna wannan abun daukan bidiyon. Kamar da kuke gani zan danna wannan icon din plus din. Kamar da kuke gani yanzu zan shiga na danna shi. Kamar da kuke gani zan zo na danna kan wannan upload din. Kamar da kuke gani zan danna kan upload. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan na danna, zai kai tsaye ina danna upload din nan zai kawo ni ga baki ɗaya videos da hotuna da suke cikin wayata, amma yana dan loading ne saboda suna da dan nauyi. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan kai tsaye ya riga ya bude min abubuwan da ke cikin wayata. Kamar da kuke gani gasu nan. Yanzu misali a ce ina so in yi selecting wannan hoton, a ce misali zai dan kawo min talla haka. Kamar da kuke gani dama saboda usually dama na san akwai applications da ke kawo talla haka. To kamar da kuke gani yanzu na dan yi kuskure ne. Kamar da kuke gani yanzu zan yi minimizing, na yi kuskure ne, na shigo cikin wannan application din zan koma kan drive ina, ya dan koma baya ne, amma in Allah ya yarda hanya ce mai matukar sauki. Yauwa, kamar kuke gani yanzu ga sunan abubuwan da ke cikin wayata kai tsaye. Yanzu misali a ce ina so in ɗora wannan screenshot din. Kamar kuke gani gashi nan preparing to upload a file. Kamar kuke gani yanzu gashi nan kai tsaye ina uploading din sa. Kamar kuke gani, sannan kuma kamar kuke gani za ku yi kuna zuwa za ku yi selecting dukkanin abubuwan da kuke so ku yi uploading akan Gmail ɗinku. Hanya ce mai matukar sauki wacce za ta baka damar yin wannan abu. Kamar kuke gani yanzu gashi nan waiting for wifi. Kamar kuke gani yana uploading da kansa, sannan kuma idan ina so zan iya danna shi uploading da data ta. To kamar kuke gani wannan hanya ce dai mai matukar sauki. Sannan kuma a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu nuna muku hanyar da tafi wannan sauki wacce za ku fi jin daɗin ɗora abin da kuke so ta hanyar wani application mai mahimmanci sosai. Wannan application din abin da sa na fara nuna muku shi saboda application ne da ya danganci Google. Shi kansa Google din su ne suka yi shi, saboda idan ka shiga cikin bangaren ka na Google ma na san da yawa daga cikin uwa suna da shi a cikin wayar su. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan application din mai suna Google Drive. Bari shiga Play Store yadda za a gan shi sosai.
kamar kuke gani. Yauwa kamar kuke gani yanzu gashi nan wannan application din mai suna Google Drive, gashi nan wannan application din wannan gashi nan kamar kuke gani. To ni dama ina da shi kamar kuke gani. Idan baka da shi saboda na zo ne saboda a ga sunan application din sosai yadda da yawa daga cikin uwan insha Allah za su ji daɗin wannan bidiyon. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu, ku taimaka dai kar ku manta a taimaka a danna mana alamar subscribe, sannan kuma a share wannan bidiyon da yan uwa da abokan arziki, sannan kuma a danna like a wannan bidiyon saboda bidiyon nan ya samu ya yadu, yan uwa da abokan arziki wayanda ba su sani ba su ma su samu su karu. Muna godiya sosai.